A duniya, shahararre fitacce shirin fim ɗin a duniya. Kaɗan daga cikin shirin fim ɗin a duniya. Mutane suna ganin wannan shahararre fim ɗaya tilo wanda ya zagaye nahiyar Afirka baki ɗaya. Suna cewa ya fi fim ɗin Izzat So, suna cewa fim ɗin Izzat So ya fi fim ɗin a duniya. Sai dai sanin gaibu sai lillahi, sai kuma ɗan uwa ra'ayinka ba ra'ayinmu bane ba. Ka iya yiwa akwai kai fim ɗin da ka fi so a zuciyarka, to faɗi ra'ayinka mana. Mu a ra'ayinmu dai babu ruwanmu da zaɓa tunda mu alƙalai ne, sai dai ka biyo mu ta comment section ka zaɓi fim ɗin da ya fi ma ya fi burge ka, ya fi nishaɗantar da kai. A hakikanin gaskiya da tsakanin Izzat So da fim ɗin a duniya, kowanne za mu kama kaɗan daga cikin sharhinsa. Za mu fara da fim ɗin a duniya. Fim ɗin a duniya dai ƙirƙirarren labari ne, an ƙirƙire shi na wasu matasa guda biyu ko kuma ce na wasu matasa marasa aikin yi wanda suke yin harkar rashin gaskiya. Ma'ana dai harkar ta kaka medicine. An ƙirƙiri wani gida a cikin fim ɗin a duniya wanda ake lakabi da gidan alharƙalla. Gidan nan ba abin da yake zamba cikin aminci, ma'ana dai ya tsaya yana cin ci da addini. Idan ne ake safarar yara, safarar miyagun ƙwayoyi har da bindigu da ake bayarwa, ake sai da kayan maye. Haka ne ya sa mai unguwar fim ɗin a duniya, saboda shi ma kwaɗayayye ne, duk abin da wannan kana bare ya ɗan lalubo yake bashi sai ya goyi bayansa. Manyan unguwa sun yi amma abin ya ci tira, ta sanadiyar hakisa aka yi a cikin shirin fim ɗin a duniya. An so a kawo yan kidnapping a cikin shirin fim ɗin a duniya, amma dai fim ɗin hakan bai yiwu ba. Tafi dai aka ci gaba da shirin fim ɗin a duniya har ka yanzu. Sai muka lura fim ɗin a duniya ne yana tafiya da zamani, faɗakarwa da abin da yake faruwa a cikin shirin fim ɗin a duniya, inda ake satar yara, satar waya, kwace, fusga, damfara, kidnapping, da inda ake shiga gidan mutum a haura a yi fashi. Hakan ne mutane da dama suke ganin wannan fim ɗin a duniyar kamar yacce yana koya matasa ne, ko kuma yana ƙara wayarwa da mutane ido yacce za su je su fashi ko su sata. Sai dai da yawa hukumar 'yan sanda an yi ƙoƙarin hana wannan shahararren fim ɗin a duniya, amma dai an kasa, sakamakon yacce masu fim ɗin a duniya suke da ƙarfi a gwamnatance, in ji wasu mutane. Hakan ne ma ya sa har aka kawo wani hargitsi za a cikin fim ɗin a duniya tsakanin sabuwar jaruma ko in ce tsohuwar tsarin masu harta gidaɗa da wayannan masu fim ɗin na a duniya. An yi sato kasa an kai ruwa rana, an yi hargitsi, daga bisani aka sasanta. Da gwamnatin jihar Kano ma ta dakatar da wannan fim ɗin a duniya, aka ci gaba. Kaɗan daga cikin sharhin fim ɗin a duniya. Fim ɗin Izzat So an gina shi ne a matsayin wata yarinya guda ɗaya mai izza da iko, wanda mahaifinta yana da kuɗi. Ita yarinyar sunanta Nafisa, mahaifin nata sunansa Matawalle. Duk garin babu mai girman ma'aikatar mahaifinta, kuma mahaifinta ne kadai attajiri babba a garin. Hakan ne yasa yarinya take ji da kanta, take isa, take izza. Duk wanda zai zo a karkashin ta ya aiki sai ta wulakanta shi, sai ya girmama ta, ya mata biyayya. Shi kuma matashin da ya zo ya ƙi mata biyayya, sakamakon ya ce shi aiki ya zo ba maula ba. Hakan ne yasa tun daga lokacin ta sa ƙawan zuƙa da ita, sai ya tallafa, ya taimaka, ya sunkuya, ya agaza, sannan kuma ya girmama ta. Ita kuma shi kuma ya ce ba zai yiwu ba, ai kashi ba zai fi kashi ba, shi arziki nufin Allah ne, ba zai yiwu a ce ta sanadiyar aikin da zai ya zubar da mutuncinsa ba. A haka har rigima ta fara. Shi sunan matashin Umar Hashim, ita yarinyar Hajiya Nafisa. Tun daga karamin ma'aikata gaba ta taso har zuwa babban ma'aikata. Fim din ana ƙara tafiya ana yin sa, ana tafiya ana yin sa. Kawo yanzu dai fim din Izzat So an yi shekara 2 har da rabi ana yin sa. Har yanzu ba a gama yin fim din ba, saboda cewa ake fim ne mai dogon zango. Daga nan ya toshe sai ya bullo, daga nan ya toshe sai ya bullo da mai. A kwanakin baya makallata kallon fim din Izzat So sun yi so su yi bore akan yanayin yadda za a nuna dan gidan Matawalle, amma kuma aka kasa, aka cake fim din. Hakan ne masoya kallon fim din Izzat So suka yi Allah ware da wannan shahararren fim din. Daga baya kuma makallata ko kuma yance mai fim din Izzat So ya fito ya bada hakuri cewa series film ne haka yake. Daman wani rana ya ma daɗi, wata rana kai ya ma daɗi. Amma kawo yanzu dai fim ɗin Izzat So ya ci gaba da tafiya, inda aka tsiya Hajiya Nafisa ganin yadda take gaba da Matawalle za ta lalata babban ma'aikata. Mutane sun gigice, sun ante. Hajiya Nafisa ta shiga ruwa halin ha'ula'i, ta shiga tsaka mai wuya, tana cikin masifa, tana cikin bala'i. Amma ka san abin da zai baka mamaki, abin da zai baka al'ajabi, Hajiya Nafisa dai ta so ta fasa kwai, amma kuma kwan ya ki fasuwa saboda ta yi wa Jibrin waya. Shigar Jibrin ke da wuya, suka haɗa baki wata ta tada aljanu. Tayar da aljanun wata bawan Allah abun mamaki, abun al'ajabi fa, wani abu mai kama da harshen damu. Wato a rayuwa an kana da kuɗi ba abin da ba za ka iya yi ba. Wannan baiwar Allah da suka haɗa baki da Hajar 'yar gidan Matawalle, ƙanwar Hajiya Nafisa,
abin ya bata mamaki, nan da nan ta tada aljanu akan kuɗi 100 da za a bata. Sai dai abin tsoro fa, Hajiya Nafisa ta fara haɗa kanta, amma wata ba wata ba. Kuna tunanin Hajiya Sara za ta bar Hajiya Nafisa ta kai labari? Za a fashe shan ƙwarya. Ma'ana dai Hajiya Sara za ta tona Hajiya Nafisa asiri, Hajiya Nafisa tabbas ita ma za ta tona Hajiya Sara asiri. Shikenan an ce carbi bi dan uwanka, kai ma yacce kake aka dama haka ake sha. Kada dai ku manta sharhin fim din a duniya kenan da fim din Izzat Su. Ku biyo mu don gaba za mu kawo muku sharhin fim din Labari Na da kuma sharhin fim din Sanda. In wannan ne farkon zuwan ka dan uwa, daure ka yi subscribe sannan ka danna alama ta ƙararrawa. Hakan ne zai ba mu ƙwarin gwiwar binkito muku sirrukan da yake masana'antar Kannywood da ma duniya baki ɗaya. Mun gode.